A teku muke gida-gida, ku zo mu kawar da tsintsiya. A Sakwata ka uban doma yayi gwamna haƙar mu ta ruwa. Sa'idu Umar ba zai zan gwamna ya kyale talaka baya ba. Ku bani kiɗa na Atiku da uban doma a gida-gida. A teku muke gida-gida, ku zo mu kawar da tsintsiya. Domin ko wasu kaɗai ne za su kawar da shiri na tsintsiya. A teku muke gida-gida, ku zo mu kawar da tsintsiya. Sakon ajiya Asiya uban doma ta riƙe gaskiya. A teku muke gida-gida, ku zo mu kawar da tsintsiya. Ajiya Asiya uban doma gaskiyar maganar matabiya. A teku muke gida-gida, ku zo mu kawar da tsintsiya. Gobe Idris ne ɗan garin Katsinawa maramantuwa. A teku muke gida-gida, ku zo mu kawar da tsintsiya. Mawaƙi na uban doma wanda baya fushi da ƴan uwa. A teku muke gida-gida, ku zo mu kawar da tsintsiya. Atiku muke gida-gida, ku zo mu kawar da tsintsiya. A Sokoto kan uban doma yayi gwamna karmatirwa. Sa'idu Umar ba zai zama gwamna ya kyale talaka baya ba. A teku muke gida-gida, ku zo mu kawar da tsintsiya. A Sakwata ka uban doma yayi gwamna haƙar mu ta ruwa. Sa'idu Umar ba zai zan gwamna ya kyale talaka baya ba. A teku muke gida-gida, ku zo mu kawar da tsintsiya. A Sakwata ka uban doma yayi gwamna haƙar mu ta ruwa. Sa'idu Umar ba zai zan gwamna ya kyale talaka baya ba. Ilahu mamallaki na ka karba nazari da kariya. Na tabbata kai ka kagi dare ka na ka halitta safiya. A duk tafiyar da zami ka ba mu sa'a game da juriya. Kai ne ka halitta tantabara yanayin ta kamar ya kurciya. Laifin da muka muna tuba a gare ka kamar na yafiya. Bayan ka muke dukan bautar mu ba za mu yi ma wani ba. A teku muke gida-gida, ku zo mu kawar da tsintsiya. A Sakwata ka uban doma yayi gwamna haƙar mu ta ruwa. Sa'idu Umar ba zai zan gwamna ya kyale talaka baya ba. Salatu ka kai ta yi wa ma'aiki mai haƙuri da juriya. Ɗan ɗaga Amina ɗan Abdullahi da ya ɗara masu gaskiya. Mijin su Khadija baban Fatima mu a gurin biya. Dan shi aka yi ni dan shi an kai daga jama'a gaba ɗaya. Da daga halin har ma da dukkanin azaba gaskiya. Sai na gaishe su dan ba zan iya ware guda a ciki ba. A teku muke gida-gida, ku zo mu kawar da tsintsiya. A Sakwata ka uban doma yayi gwamna haƙar mu ta ruwa. Sa'idu Umar ba zai zan gwamna ya kyale talaka baya ba. Atiku muke a PDP mu faɗa jama'a ta Sokoto. Domin kowa har matasa sun ce gona ya za su karkato. Cikin birni da ƙauye shine don jama'a ka ambato. Mu kyale juna mun PDP tun da Atiku ya fito. Uban doma ya zama gwamna ƙudurin jama'a ta Sokoto. Sa'idu Umar ba za a yi gwamna ya kyale talaka baya ba. A teku muke Ba za a yi gida-gida, gwamna ya ku zo mu kyale kawar da talaka baya tsintsiya. ba. A Sakwata ka uban doma yayi gwamna haƙar mu ta ruwa. Sa'idu Umar ba zai zan gwamna ya kyale talaka baya ba. Atiku yana da adalci ya saba kamanta gaskiya. Idan muka ba shi ƙuri'a shi ne za mu kawar da tsintsiya. Shi baya nuna bambanci kuma baya nuna wariya. Idan za a yi kunu sai an daɗe yin neman tsamiya. Sa'idu Umar uban doma zai rike mu riko na gaskiya. A Sokoto mun amince mu bi shi ba za mu gosu ba. A teku muke gida-gida, ku zo mu kawar da tsintsiya. A Sakwata ka uban doma yayi gwamna haƙar mu ta ruwa. Sa'idu Umar ba zai zan gwamna ya kyale talaka baya ba. A Sokoto mu uban doma yayi gwamna karmatirwa. Waɗansu suke faɗa min Sa'idu ai zonin shi kai ba. Mai san jama'a da alkawari ƙarshen maganar maƙwaƙwa. Muna fatan ya zamto
gwamna hakika baya mantuwa. Shi ɗaya ne mai faɗa da cikawa ba na muku rantsuwa. Ashe to in ya zamto gwamna ba zai cutar da wani ba. A teku muke gida-gida, ba zo zai mu kawar cutar da da wani tsintsiya. ba. A Sokoto kawo bandoma ya yi gwamna haƙar mu ta ruwa. Sa'idu Umar ba zai zam gwamna ya kyawala talaka baya ba. Ubandoman Sokoto shi ne gamje na faɗa kuma bai ƙura'a maza mata don Allah mu daina tantama. Cikin inuwar giginya ne kan ba na san gurin zama. Ko yaushe ƙudiri ne yewa al'ummar sa hidima. Ashe dai mun riga mun gane zaki waye birgima. Sa'idu Umar da ya gaba mu ba za mu ƙi bin sa baya ba. A teku muke Ya gida-gida, gaba ba zo za mu mu ƙi kawar bin da sa tsintsiya. baya ba. A Sokoto kawo bandoma ya yi gwamna haƙar mu ta ruwa. Sa'idu Umar ba zai zam gwamna ya kyawala talaka baya ba. Ashe mai tankaɗe tilo sai ya nemi kirariya. Kwarai tauraruwa ita ce ke yi wa sama ukulliya. A Sokoto mun yi alkawari sai mun ƙona ki tsintsiya. Domin kowa kin yi alkawari kin kasa cika shi wawaya. Zuma ne zani lasa don me za ki biyo na tsamiya. Sa'idu Umar ba za ya riƙe haƙƙin jama'a ya ɓuya ba. A teku muke Shi gida-gida, ba zai rike zo mu kawar da haƙƙoƙi tsintsiya. A Sokoto kawo bandoma ya yi gwamna haƙar mu ta ruwa. Sa'idu Umar ba zai zam gwamna ya kyawala talaka baya ba. Ubandoma yana ƙudurin ya ga ya cece mu mun gani. Abin da yake yi wa al'umma har maƙiyansa sun gani. Farar ra'ayi a gare mun san shi da kima ga farin jini. Yana ƙudurin ya taimaki al'umma Allah ya gani. In za ya yi mana kyauta Sa'idu baya mana dan wani. Domin Allah yake mana ne ban san matsalarsa ɗaya ba. A teku muke gida-gida, Ban ma zo san mu kawar da matsalarsa ɗaya ba. tsintsiya. A Sokoto kawo bandoma ya yi gwamna haƙar mu ta ruwa. Sa'idu Umar ba zai zam gwamna ya kyawala talaka baya ba. Shi ne zai raya birni da kuma ƙauye da gaba ɗaya. Shi ne zai kaddamar mana da dukan adalci gaba ɗaya. Shi ne zai mana aiki babu dare kuma babu safiya. Alaman hadari to shi ne da ya kaga an yi walƙiya. Sa'idu Umar ya zamto gwamna ƙwarai a niyar mu ta biya. Mu ba malam riko na jihar mu ba zai mai mu baya ba. A teku muke Shi gida-gida, malam ba zo za mu ya kawar mana da tsintsiya. A Sokoto kawo bandoma ya yi gwamna haƙar mu ta ruwa. Sa'idu Umar ba zai zam gwamna ya kyawala talaka baya ba. A teku Abubakar ya rike mu kasar mu ina gashi yafi. A Sokoto ko Bandoma ya yi gwamna ya mana ya yafi. Ruwa na ƙorama don me zan na cewa ku dudubi. Bandoma a Sokoto shi ne da yake mana ya yafi. Sa'idu Umar muke ta faɗa tabbas mun gana shebi. Da zamto gwamna Sokoto ne ba za ni biya makwar ba. A teku muke gida-gida, Wani ne ba zo zan mu yi kawar da yau tsintsiya. barba. A Sokoto kawo bandoma ya yi gwamna haƙar mu ta ruwa. Sa'idu Umar ba zai zam gwamna ya kyawala talaka baya ba. Aminu Waziri ya yo shaidar za ka kamanta gaskiya. Gwamnan mu na yanzu in ya ƙare kai zai ba gaba ɗaya. Shi ma gwamnan ya zamto sanata mu a niyar mu ta biya. Aminu Waziri tambuwal mai adalci da gaskiya. Ashe to dole ne me ta masa baitoci da kafiya. Mun tabbata gaskiya ya rike bai mai da jihar mu bai ba. A teku muke Gaskiya ya gida-gida, rike zo bai mu da kawar da jihar mu tsintsiya. bai ba. A Sokoto kawo bandoma ya yi gwamna haƙar mu ta ruwa. Sa'idu Umar ba zai zam gwamna ya kyawala talaka baya ba. Manar dan iya jibti gabna dole mu masa gaisuwa. Domin kuwa in yayo mana alkawari to baya mantuwa. Hakika Sokotawa mun ce za mu yi masa ramuwa. Mu zaɓai sanata Sokoto arewa kira shi kokwa.
Alhaji Mandar da iya tilas ne mu kira shi kainuwa ya zama to sanata ƙuri'un mu ba za mu yi masa ƙwange ba. A teku muke gida-gida mu zo mu kawar da tsintsiya. A Sokoto ga uban doma ya yi gwamna haƙar mu ta ruwa. Sa'idu Umar ba zai zan gwamna ya kyawala talaka baya ba. Sagiyar babarawa mai haƙuri ne ba zan bar shi baya ba, domin shi ma yana da amana bai mai shi ma baya ba. Ya zama to tabbati gwamna ba zai cuta ma wani ba, bana mun tabbatar ba zai sace waje anini ba. Sagiyar babarawa mu mun san ba zai mai shi mu baya ba, yana tausan talakan Sokoto ba zan muku kage ba. A teku muke gida-gida mu zo mu kawar da tsintsiya. A Sokoto ga uban doma ya yi gwamna haƙar mu ta ruwa. Sa'idu Umar ba zai zan gwamna ya kyawala talaka baya ba. Mu zo gun ajiya Asiya mu miƙa mata gaisuwa, uwa ce mai mutunta ɗaya kuma zo mu kira ta kainuwa. Matar uban doma first lady insha Allah kokwa, tana da yawan haƙuri kuma ba ta fushi da yan uwa. Hakika Hajiya Asiya ba ta waɗanta tsinuwa, mamansa Anisa ta ce duk mu kawar da shiri na tsintsiya. A teku muke gida-gida mu zo mu kawar da tsintsiya. A Sokoto ga uban doma ya yi gwamna haƙar mu ta ruwa. Sa'idu Umar ba zai zan gwamna ya kyawala talaka baya ba. Matar uban doma Hajiya Asiya walla tana da juriya, domin kowace waka tun kafin mu sake ta tabiya. Matar mallam kuma mallama da ke da riko da gaskiya, fatan da muke ta yi maki shine Allah muke kaya. Maman Ibrahim maman Anisa duk waken mu tabiya, fatan mu kawai uban doma yayi gwamna karmatewa. A teku muke gida-gida mu zo mu kawar da tsintsiya.